A gidan nan da ganin shi za a samu miya. Sadaka! A'a, da annabi! Fi sabilillah! Waidi! Mallahiya kai ba sallama gidanku annani da aka zo ba sallama. Waidi! Hamana ne. Kaga ban san amfani ni abin nan na zo, bara na zo. Tuwo nan tun da azumi ke zuwa, bara na zo. Kai, ba mu sai ne kai, miya na zo ka san wanda Allah ya yi. A gashi tuwo ne wallahi. Kai, kaga mana kakkare na mun wa mana. Kakkare na mun wa mana. Gidan ku ne da ka zo bara baka miya. Domin amma ka uban ka sai ne. Kakkare na mun wa mana. Oh, no.